garwashi zafi gare shi, ka ƙona mun ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi. Wayo garwashi gudu baya ƙona ni, na ji jiki na yi rauni, na yi Garwashi shirin fim ɗin Yaya Mudan da kuma Hauwa'u da kuma ‘yar Yaya Mudan ɗin wato matarsa masifaffiyar nan. Tabbas shirin fim ɗin Garwashi shiri ne wanda za a fara kawo muku wato season 2 ɗin shi a cikin kwanakin nan. Amma mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan channel mai albarka na farko, sai ka bi mu daga farko har zuwa ƙarshe a cikin wannan bidiyo domin jin ran da za a dawo da kuma ranar da za a fara haska muku season 2 na cikin shirin fim ɗin Garwashi shirin fim ɗin da kuke kalla. Tabbas shirin fim ɗin Garwashi an tsaya a gurin da ake matuƙar cakwakiya a cikin shirin fim ɗin na Garwashi wanda ake kawo muku shi a dukkanin ƙarshen mako. Tabbas shirin fim ɗin Garwashi shiri ne wanda yake da matuƙar ma'ana, kuma shiri ne wanda yake matuƙar nishaɗantarwa, yake ilmantarwa, yake faɗakarwa gami da wa'azantarwa. Shirin fim ɗin Garwashi shiri ne da ya haɗa manya-manyan gwaraza a cikin jaruman Kannywood, kuma shiri ne wanda da ka fara kallonsa za ka fuskanci inda ya dosa. Tabbas shirin fim ɗin Garwashi shiri ne wanda a halin yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan fina-finan da ake matuƙar kalla a cikin series da ake kawo muku a dukkanin ƙarshen mako. Shirin fim ɗin dai na Garwashi shirin fim ɗin su Yaya Mudan da kuma Hauwa'u da matarsa. Tabbas shiri ne wanda a halin yanzu ake matuƙar mararin dawowarsu a cikin season 2. Kamar yadda muka ɗora maka wancan bidiyo ɗin na farko, tabbas mai sauraro, kai da ganin wannan bidiyo muna alama ce ta sanar da kai ana ɗaukar maka season 2 na shirin fim ɗin Garwashi. Hakika ga dukkanin masu kallon shirin fim ɗin Garwashi, tabbas sun kagu ko kuma mu ce sun kagara a dawo shirin fim ɗin wato a cikin season 2, wanda za su ga inda cakwakiya za ta ƙare tsakanin waɗannan jarumai ko kuma mu ce tsakanin waɗannan ma'aurata da masoya. Shirin fim ne wanda yake nuni da yanayin rayuwa da kuma yanayin abubuwan da ka iya faruwa da kuma yanayin yadda za ka iya riƙe ƙaddara a duk halin da Allah ya cika ka shiga ciki. Tabbas shirin fim ɗin Garwashi yana ɗaya daga cikin manyan fina-finan da ya kamata a ce mutum ya ɗau darasi da su, kamar yadda muka sanar da kai, kuma kamar yadda dukkanin wanda yake kallon shirin fim ɗin na Garwashi zai tabbatar da shiri ne wanda yake shiri mai matuƙar ƙayatarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa gami da wa'azantarwa haɗi da faɗakarwa. Kamar yadda muka yi alƙawarin sanar da kai tabbacin cewa za a dawo shirin fim ɗin Garwashi season 2. Hakika lokaci yayi da ya kamata ka tsaya ka saurara domin sanin ranar da za a dawo shirin fim ɗin na Garwashi, domin kuwa kar ka bari a baka a baya a cikin shirin fim ɗin na Garwashi. Tabbas ya kamata a ce ka ci gaba da kallon shirin fim ɗin Garwashi domin ganin inda cakwakiya za ta ƙarke a shirin fim ɗin. Misarau, kar ku manta dai kuna cikin tashar Arewa TV. Kar ka manta, idan wannan yana ɗaya daga cikin ziyartar ka wannan channel ta mai albarka na farko, ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyon mu akan lokaci na sanarwa akan jaruman Kani da kuma series da yake zo muku a dukkanin ƙarshen mako. Hakika shirin fim ɗin Garwashi ya shiga cikin jerin fina-finai waɗanda suke zuwar maka, waɗanda ake matuƙar kallon su, waɗanda suke da matuƙar ma'ana fiye da yadda ake tunani. Tabbas shirin fim ɗin na Garwashi a halin yanzu an ci gaba da ɗaukar muku season 2 wanda zai fara zuwar muku nan ba da jimawa ba. Kamar yadda muka yi maka wannan bidiyon na sanar da ka yadda ake ɗaukar shirin fim ɗin na Garwashi, wanda ka daɗe kuma ka jima kana kalla, wanda aka tafi hutun season 1, wanda kuma a halin yanzu an fara ɗaukar season 2 ɗin kamar yadda muka sanar da kai. Hakika nesa ta matso kusa, domin kuwa a halin yanzu an fara ɗaukar season 2 na cikin shirin fim ɗin Garwashi, wanda za a ga yadda za a ƙarƙe tsakanin gidan Yaya Mudan da kuma gidan su Hauwa'u, kamar yadda muka sanar da kai a halin yanzu, wanda za a ga yadda cakwakiyar za ta ƙarƙe, kuma yaya za a yi a ƙarƙe, me zai faru, sai dai wanda ya kalli shirin fim ɗin na Garwashi season 2 wanda za a dawo nan ba da jimawa ba, wanda a sannan a hankali a cikin wannan bidiyo namu za mu faɗa maka ranar da za a dawo shirin fim ɗin na Garwashi insha Allah, kamar yadda kake kalla a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, kuma a cikin wannan tasha tamu ta tashar Arewa TV. Hakika in masu sauraro ba su manta ba, kamar yadda muka sanar da kai a shirin fim ɗin na Garwashi
an tafi ne a lokacin da ake tsaka da cakwakiyar abubuwan da ka iya faruwa, wanda idan ba ku manta ba duk wani seasons da kuka sani wanda yake zuwar muku a kowace tasha, za ku ga duk lokacin da za a tafi hutu sai shirin fim ya ɗau daɗi, sai a ce an tafi hutun season 1 sai dai mu jira season 2. Tabbas nesa ta matso kusa kuma jira ya ƙare a cikin shirin fim ɗin na Garwashi, wanda a halin yanzu za a dawo kuma a ci gaba da kawo muku shirin fim ɗin na Garwashi kamar yadda muka sanar da ku. Dukkanin wani mai bibiyar shirin fim ɗin Garwashi sai ka dawo ka saurari abin da za mu faɗa maka, domin kuwa shirin fim ɗin ya haɗa da manya-manyan gwarazan da a halin yanzu suka fi kowa iya acting a jaruman na Kannywood. Akwai yiwuwar shirin fim ɗin Garwashi na season 2 zai ninka season 1 cakwakiya, kuma zai ninka season 1 matuƙar ƙayatuwa da ilmantuwa da jin daɗi kamar yadda muka sanar da kai a halin yanzu. Sai dai mai sauraro kar ka manta da tashar da kake ciki, tashar Arewa TV ita ce take kokari wurin ci gaba da kawo muku abubuwan da kuke saurara na wato series daban-daban da suka hada da shirin fim ɗin Labari na, Izzarsu, Gidan Sarauta, Alaƙa, Manyan Mata da shi kansa Garwashi ɗin da a halin yanzu muke muku magana a kansa. Kar ka manta Garwashi shirin fim ne da yake matuƙar ilmantar da mutane daban-daban, gami da ƙayatarwa da kuma ilmantarwa a cikin shirin fim ɗin na Garwashi. Kamar yadda ka sani dai an tafi ne ana tsaka da cakwakiyar da muke ƙoƙarin sanar da kai a halin yanzu, wanda a yanzu kuma za a dawo a warware wannan cakwakiya a kuma ƙulla wata a cikin shirin fim ɗin dai na Garwashi. Kar ku manta Garwashi season 2 wanda a halin yanzu dab yake da ya fara zuwar muku a cikin tashar da kuka saba kallon sa, wanda ita ma za mu zo mu ci gaba da sanar da masoya makallata mabibiya shirin fim ɗin Garwashi a inda ya kamata a ce kuna sauraron shirin fim ɗin na Garwashi, wanda yake zuwar muku a dukkanin ƙarshen mako ko kuma ce dukkanin ƙarshen sati a tashar da ake kawo maka shi. Shirin fim ɗin dai Garwashi a halin yanzu a shirye yake da su fara kawo muku shi. Insha Allah za mu dawo a bidiyon mu na gaba mu sanar da kai ranar da za a fara kawo shirin fim ɗin na Garwashi. Kar ku manta Garwashi tashar Arewa TV ta ku ci. Ku kasance da mu a kodayaushe a cikin wannan chat tamu domin ci gaba da sanar da ku abubuwa daban-daban da suka danganci jaruman Kannywood ko kuma series da yake zuwa muku a dukkanin ƙarshen mako, wanda muke ƙoƙari gurin sanar da ku a cikin wannan chat tamu mai albarka ta tashar Arewa TV. Kar ka manta mai sauraro, tashar Arewa TV ta ku ci. Arewa TV ta ku ci, ta nishaɗin ku ci.